La alaji haiwa na shiga uku. Kai dan juma darar ubanka idan dodon ne ba da ido ake ganin shi ba sai ka shafa ma miya duk ka bata man riga da manja. Alaji a ba komai ai yaro ne ai me ya sani. Dan juma Allah saka gaji ubanka wajen arziki. Ai amin Zubairu, ashe Zubairu kai ma kana son yara. na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai garar ubanka menene haka ne duk sai ka bata masa jiki da miya. A'a ba komai alaji ai kaman kani yake a guri na ai. Ai kai uba ne ai. Dan juma. Wato Zubairu sai na ji ina son ka saboda duk mutumin da yake son dan juma soyayya sakaruwa take a zuciyata. Alhaji wato shine da na je kasuwan kuma abubuwa sun tashi, tsohuwar babur ma babu ta 40,000 sai dai 60, shine nake so a ranta min da 20,000 dai in samu in cika in sai babur din. Zubairu wato zancen naka akwai kuruci a ciki, ban ga dalilin da yasa zaka kwashi mai rai ka kai kasuwa ba ka ce zaka siyo karfe, kuma karfen ma duk wanda ka rasa wanda zaka siya sai Vespa babur. Ina in ka rasa ita baburyar sai ka so jancan aishi ma babur ne namiji ko. Alhaji to ko da 10,000 dai a ranta, ko da 10,000 dai in samu Alhaji zan yi godiya sosai wallahi. A ina za a yi kai Zubairu, ba wata 10,000 a hannuna wanda zan iya bada ita kyauta. Alhaji dan Allah dan annabi ka taimaka, ko da bashi ne ka bani in samu in sai babur din, idan na dan jujjuya na kokwarda zan dawo maka da kudin ka insha Allah. Ni na dauka maka kanka ne aiko ka da wata saiwa in baka tukuicin mutala sai ka kawo ta bukata kudi mai yawa haka ka bace min da gani. Shikenan Alhaji. Sha kawai. Dan juma. Mutane ba ku da aiki sai dan juma. Sai maula. Ba komai Alhaji, ba damuwa. Yanzu Alhaji dai abin da bai samu ba kenan, ba zai yi kaman ba. Ai Zubairu saka min dana kare shaki warin talauci a jikinka. Sha Zama mi wasa. Ubanka ya hana ni kuɗi kuma sannan ka ɓata mu riga. kai Wai Allah! Zubairu ka sai mun da dan juma ya kai ya ka garba ba ki kula da shi sai ya gora wannan da duka kai kuna tare min shi Kashe ni! kadiya me gadi yana yi Ya buge ni ma. bige ka Buge ne. ashe kai gardin banza ne Ba jini. jinin uwaka baka tare shi ba, kai na fahimci ko furtumin kadangare yi wannan ma ba ka iya tare shi ba. Wallahi duka ɗaya min ne ba. A aikin gadi in ba bar ruwan fulawa ba abin da zaka iya yi ko. Amma ina sha yin kokari Alhaji. Ɗaya min yau ranar ɗaya ce, wannan ranar ta 'yan sanda ce yau. Duk oban da duk inda ya shiga ni da shi. Yau sai na ga gatan ka a garin nan. Na zo gidan naku. Ta ko me faru? Lafiya? Wai gidansa na je dan sai mu rashin hankali, ni kuma na koya mishi hankali. To Alhaji ai koma me ya faru ai sai ka kwantar da hankalinka ka shafa zuciya ka ruwa. Wa wannan jikan naka sai na ga gatansa yau a garin nan. Yau sai na ga gatan ka a garin nan. Alhaji gatan kowa Allah. Haka ne. Wannan jikan nawa shi ɗaya Allah ya bani tsokan nama ɗaya miya. Ka yi haƙuri ko mai maka ka yi haƙuri. Ba zan haƙura ba. Na ce ba zan haƙura ba. Wato kai ba ka san a taɓa jikanka. Ni kuma shegen gora ya zo ya buge min ɗa ƙarshen ta ya karya shi. Wallahi akan ɗan jimmai wallahi babu abin da ba zan iya yi ba. Ka ji na faɗa maka. Ba zan haƙura ba. Ba zan haƙura ba. Wa kai yau
sai kun amsa kiran dan sanda. Wallahi rundunar dan sanda zan dauko muku. An jima kaɗan za ku ji ana fareti a nan kofar gidan. Ina Alhaji. Gani. Idan ka fasa kiran yan sandan Allah ya tsine ma albarka. Wa ni? Ka tattaro barikin soja. Ka dauko baka babarak. Ka kawo kofar gidan nan ka ajiye. Oh. Ka dauko wallahi. Ka dauko daji Allah ya tsine ma in ka fasa. Wallahi tsoho ka shiga hankalinka. Ina gidan yake anan? Wanne ne gidan? Idan ka fasa shi mana mutunci a nan gidan. Lara kakka faɗi sunan tsohuwata wallahi kakka sa kai ka zagi wata Allah ranka zai ɓaci. Ai na san uwa kace ba dan talauci ya taɓa nan gidan ba Lare a nan gidan za ta haife ka. Ni Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye a haife ni a wannan gidan talauci gidan kuddaru gidan tsohon na jadi tsohon da ba a koyi da halayensa tsohon da sai dai aikwatance da halinka sha mahaukaci. Alhaji kwantar da hankalinka dan iska ne ni. Shi yasa ai ba ne yan iskan ne. Shi yasa ba za a koyi da kai ba. Ina tabbatar maka. Shi yasa tsohon banza ne kai. Ina tabbatar maka kai hankali. Wallahi ɗan mirar da layi kai baka isa ka ci mutunci na ba. Kafa ka taba min hanci. Na taba hancin naka uban hancin naka na. Tsoho ina gaya maka kai hankali. Na sani. Ɗan iska ne ni. Na sani. Kantan ɗan iska ne ni. Ni ba zan taɓa ka karataya a wuya na ba. Tsohon banza. Wallahi. Kuma wallahi wannan bishiyar ma na aiko an sare ta. A zuwa sare. Allah sai an sare ta. A zuwa sare. Matsiyaci talaka. A zuwa sare ta. Allah sai an sare ta. Billahi lazi. Allah ka doka hankali. Kai.